Alqur'ani littafin Allah. Saurara ka ji mu'jiza Alqur'ani mai girma. Ko kafiri ne jama'a, na taba ga muku daddadewa muna harkokin kasuwanci a Kure jihar Ondo. Muna sallah azuba sai mu danna kira Jabir. Wata rana sai muka makara. Wani arne ne dake kusa da ɗakin mu sai zo yana buga kofa cewa yaya yau ba ku sa music music din nan mai dadi ba da Allah. Yace in aka sa gaba ɗaya sai rinka jin wani dadi a jikin shi. Muka ce mishi ba music bane, yace it's a very nice music, that Hausa music. Shi yana ganin komai Hausa music ne. Yace sai ji wani irin dadi a jikin shi. Ina fata an gane. Muhammad Al-Arifi yana karatu a America, yace shigen haka ta taɓa faruwa. An zo kafin a lecturer ya zo, sai ya zauna a cikin lecture theater ko aji, sai yana karatun Al-Qur'ani haka, yana yi da ka irin dai ka dan cike lokaci kuma kai aikin lada. Yace sai wani Bature sai ce mishi, me kake karantawa haka? Sai in ji abin yana da wani tasiri, yana da wani psychological effect a jikina. Menene wannan? Yace littafin Allah ne. Yace dan tsaya. Sai yace wata Zabiya, wata yarinya a jini min waka, inji sai ta rera waka sai bai ji komai ba. To kai kuma ina ka yana yi? Yace sai sake jin wannan abu. Alqur'ani kenan, mu'jizar mu'jizoji.